masoyi ba a gane sufar maki. Rabbi Allah shi ya san zuci ba batun dan adam ake ba, ba batun dan adam nake ba, dan ba a gane sufar masoyi sannan ba a gane sufar maki. Rabbi Allah shi ya san zuci ba batun dan adam ake ba. Kaga komai lokaci ne, tsaya ka gane kai ya hange. Magana ce zana yi ma ka daina lissafi da kirge. In ka ce yau baka motsawa sai ka zama tokara na jirgi. Wani saka ta zama sana'arsa, wani zaɓin sakar da goge. Ni kwanai godiya ga Allah ya bani baiwa ta wake-wake. In na ɗau alƙalam da warƙa a zaune sai in ta sake-sake. Wani ko shekara yake bai ganin gida ga misal fatake. Haka dai duniya ta kunsa, haka ta kunsa. Wani ya kyamace wa wasa, shi wani gasa. Haka Allah ya yi mutane daban-daban, kai tsaya da zarce. Wanda baiwar shiru-shiru ce da shi hakika ga wanda zance. Wanda halin sanin kubarce ga wanda fanninsa yaudara ce. Wanda halinsa cin amana gami da ƙarya in zai yi zance. Wanda ko bai gami da wannan sufarsa abbar akwai kwayace. Duk da wannan idan ka duba halin su kai kanka ka amince. Ba halin baba ba na baba, ba su ɗauka da kakani ba. Kai tsaya in aje kalamun in fara zancen sufar mutane. Wanda burinsa ne ya rabe kamar nufata sadan ka cutu. Wanda burinsa ya kusance ka gasa karmarsa yau wadatu. Wanda kauna ta sa ya zo gunka ku yi musayar sani karatu. Wanda kauna da su akan fuska za ya nuna don ka wahaltu. Wani burinsa kar ka samu ya baka yi ma wuri fahimtu. Wani burinsa ka wahalta ga wani burinsa kan nimtu. Wasu sima farin kalamai, wasu sima baki kazamai. Na tuno duniya iyawa an ce ga yaro ba zai iya ba. Haka na yarda kwan a tashi take saka da ya zama ta baba. Tambaya mai yasa mutane waɗansu ke kushe masu wake. Waye kyauta ka ba wa laifi gwanin zuwa ko gwani na aike. Wasu dai sun haramta waka, waɗansu sun kaddamar ta take. Zan fi yarda idan ka ce mun cikin kalamun akwai baƙaƙe. Shi ko wannan yana ɗabi'a gami da hali wajen mawaƙi. San tuno ma da Audu Gwandu da Asama'u sun zana wake. Usman bin Bodiyo ma a littafai ne yana da wake. Har da Malam Abubakar Lada muka tunano shi yayi wake. Ga Uji ga Sa'adu Zungur Ma'aza Hadeja yayi wake. Ga Akilu Aliyu Sakwata mai fasaha ya zana wake. Na tuno da wasu sahabbai kamar Ma'awiya yayi wake. Ruma Sa'u tare da wake, Asama'u tare da wake. Masu ganga da ɗan maraya kasa a jilo da ɗan saraki. Ba na amsa ta gaskiya tambayar da zama ba kama kame. Shin waɗannan yara suka yi ko ɓata tarbiyya zan jiranka.